ba mu da wata kasa idan ba wannan kasan kuma muna wasa da ita kwarai ni'ima ce mai girma Allah ya ba mu muna wasa da ni'ima so dole mu dinga tunawa kanmu wannan wasan ya isa hakan wannan wasar ta isa hakan gara mu tashi da gaske mu ceci kasan mu wannan zaben mai zuwa 2023 kar mu yadda a yaudare mu da jam'iyya kar mu yadda ba wani jam'iyya duk ƙarya ne APC PDP duk ƙarya ne MAPC ni yanzu har dariya yake kama ni in naga wai dan PDP yana ce mu MAPC wai ba su da gaskiya ko dan APC na ce mu dan PDP wai ba su da gaskiya to su waye marasu gaskiya ai su ne ai su ne MPDP ne suke in suka ga takici anan sai su canza su koma APC da inda safe suna PDP da al'asar su koma APC da magriba kuma kafin dare idan sai ga da matsala su dawo APC suna kan su kar mu bari mu zama mafi wato idan za a yaudare mu a tuce mu a zalunce mu a ci amanan mu bayan mun bada amana mu yi Allah ya isa to bai kamata mu bari kuma a raina wayan mu muna gani da hankalin mu a mai da mu wawaye ba kawai mutane inda maslahar su take suna motsawa kuma sannan mu muna bin su kamar dabbobi ba jama'a ya kamata lokaci yayi da za mu tsaya in har za mu yi zabe mu zabi mutane akan cancanta wane ne ya cancanta ba ruwan mu da wata jam'iyya ya fito duk ƙarya ne shekara 22 ko da 3 da aka yi yanzu ana jam'iyya jam'iyya sak menene duk yarurruka kala kala ya isa mu gane duk ƙarya ne abin da kawai yake hada su shine interest din su abin da suke so san ran su inda kadai ba a fada ko in ka ji an yi fada to an zo raba ganimar kasan mu ne ba a daidaita ba amma in dai za a raba ganima lafiya to za ka ji su shiru za a ci shiru da PDP da APC da kowace tarkace ma duk sunan su abu ɗaya ne ba su da bambanci a lokacin da wannan hakika ne ɗan uwa hakika ne ba wai criticism ne hakika ne da kowa ya santa kila ba kowa zai iya faɗa ba to amma amana ne amana ne kuma lokaci yayi da mu ci gaba da cewa mu yi shiru muna jin nauyi ana kashe al'ummar mu ana talautar da ƙasar mu ana kokarin a maida ta hakikanin failed state mu ko mu ci gaba da kauda kai muna cewa kawaici kawaici ina ganin ba zai amfane mu ba dole mu tashi mu tsaya da gaske mu nemi masu gaskiya shin zai amfane mu personal amfani nake nufi ko ba zai amfane mu ba personal zai amfani al'ummar mu zai amfani ƙasar mu mu tsaya tare da su kawai ba ruwan mu da jam'iyyar da suka fito so da haka ba ruwan ku da jam'iyya duk ƙarya ce jam'iyya abin da yasa take ƙarya ba wani wanda zaka daga sai dai dai wanda yau yake nan jiya ba a can yake ba kuma baka da tabbas din gobe ba zai koma can ba so da haka kar su mai da mu wawaye ba wani yayi bane su ba mala'iku ba mutane ne kila ma mun fi tsoron Allah Allah ne mafi sani saboda haka bai kamata su mai da mu ba mu da hankali ba mu yi aiki da hankalinmu mu zaɓi mutane a kan cancanta duk wanda ya cancanta duk wanda ya cancanta a zaɓe shi za a ji ina ta magana kwanaki kan zaɓen karɓa karɓa wannan misali ne kawai nake yi amma adalci a zaɓe shi ne a gina zaɓe a kan cancanta ba wani magana daga ina mutum ya fito to amma wannan gaskiyar tawa ba dole ta zama gaskiya ba a yanzu sai an ji na faɗe ta a 2015 sannan in zama gaskiya na faɗa shine maganan da na yi a baya ba kawai ka zama kana faɗin gaskiya lokacin da za ce maka amfani to kai makaryaci ne lokacin da gaskiya ba za ce maka amfani ba kuma za ka kawar mata da ido a to ba gaskiya kake yi ba dan ka yin uwa wallahi maganan zaben nan muhimmi ne in dai ta hanyar zaɓe za a kafa gwamnati to don Allah mu tsaya mu zaɓi masu gaskiya kuma ya za a yi a gane masu gaskiya da amana da sanin don kar a tsaya gaskiya gaskiya kadai ina fatan mun fahimta ba gaskiya kadai ba da gaskiya da amana
discerning. Wato yanayin yanda za a gudanar da al'umma da mutane tsayayyu masu basira wanda aka gwada su a aikace duk iya magana mutum in ba a gwada shi a aikace ba wallahi karka zabe shi saboda me ake cewa one chance ne karka zabe shi ko yaya iya magana in dai ba a gwada shi ba bance sai an gwada shi a siyasa ba za a iya gwada shi a community ya yake a anguwansu ya yake a garinsu ya yake a wararen da yayi aiki ya yake a ma'aikatun da yayi aiki in dai baka da wannan tarihi to wallahi in ka zabe shi kai ma ka taimaka cikin rikicewa ko me ake cewa cikin rushewar kasanka Allah ya kare mu Hasbunallahu wa ni'mal wakeel abubuwan da muka sani wato muke ji ba za mu iya faɗi ba wasu amma kazantan su yayi muni munin yayi muni barnan da ake yi ya kazanta wallahi kuma ba yanda za ka yi ka karyata dan wurin waɗanda kake ji to ba wanda ya fi su sani abin da yake faruwa yanzu ba yadda wani bambanci da abin da yake faruwa a gwamnatocin da suka gabata ba bambanci in bai fi muni ba to bai gaza ba a muni ta kowace ma'auni gaskiya ne na'am shugaban kasar mu muna nan muna masa zaton cewa shi ba barawo bane amma dai wannan kasancewar shi ba barawo ba bai canza komai ba har ya kai mu ma ana yafe mu barayi ma yanzu ga yanan ana mutanen da aka tabbatar barayi ne har a Supreme Court ana zuwa a yafe masu shikenan ku tafi to kuma me ya rage Allah ya kyautu sallu ala nabiyil karim Allahumma salli ala sayyidina muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin maganan ba zai yiwu ba a ci gaba ayi hakuri ko dai insha Allah I'm not going to do that. I'm not going to do that.